alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Ina ma abota kallon shirye-shiryenmu na Kannywood. To ga albishir, wannan gagarumin shirin na gidan Danja series zai fara zo muku akan YouTube mai suna Yakubu Muhammad 2 Effects da kuma San Danja TV. Sannan kuma za a rika nuna shi akan TSTV daga ran 1 ga watan March wannan shekarar. Ku sauri ku subscribe zuwa wa'annan channels din da na gaya muku, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kada kallo ya wuce ku. Loran ke daɗe. Iro ya aka yi? Dama lokacin muna tare da mai girma Matawalle ne muna towa za mu zo nan asibiti shine nake so in sanar da ki. Wani asibitin? Ga mun doso ma nan asibitin gashi nan gab da ɗakin da kuke.